sai ka so wanda ya so ka tun a farko sirrin ka za ka bude a gare shi karkai da ko domin so shi sarki ne yana gidan rako hakan ya sa na bude sirri na zuciyata. Sirrin cikin zuciya shi ne a yau na zano domin idan na bar shi lazimin ku gano cikin zuciya mai san ka in ka gano kwatanci na zakiya tauraruwa a mata. Ilin zani so na baki zaki ya zo ki karba na san ba za ki so ba da tsanani azaba ƙaunar ki ta shige ni sayin daban da toba ki ne kira zakiya da lafi zuciyata. Amsa ki biya cikin su mata.